in kaji taken maza da bamban ni da na mazajen daka in kaji sautin maza da bamban da na marokan baka soja mazajen dawa da ke taga mazajen daka tambayi yaya maza a san bisa sa shaida maka tambayi yayan mazan garin goza sa shaida maka ga artabun maza na baga kaji mazan baraka yayi rawar jinjina a gambore da akai raraka yayi rawar saluti a dambu ka hada mun cika madagali ya shiga da kai nai babu ragin dan daka naji mutanen cuboku suna ga mai gama aikin duka mungunu mubi da ba mutuna an yi masa fansa a duka ga abada su kukawa da ganzai naji suna harraka gaza da mobar gami da dikwa an gama aikin duka ta daga yarba ya yawa a fili ya zama shi kada daka tamburtai ki gudu da ke sa masu gudu raraka ka ji kidan nasara Allahu ya dafa maka ku hada Najeriya kasa dai babu rabon wariya da ba soja abin alfahar hafsan soja turmi sha daka ka shiga kundin kasa talifi ba zai manta aka ba ratai dai da mazaje nake tukuri Yusuf mazan tabiya tambura tai ki gudu dake sanya mahara su gudu zaje kai da mazaje muke tukuri Yusuf mazan tabiya tambura tai ki gudu dake sanya mahara su gudu mazaje nayi da godiya ga Allah da nake bautata wahi jalla abun dogaro da banai masakinin bautata wahi wanda ya bani hikima na gode ya kuma nin kan ita wahi na kuma duka maka a rukunin ga na salam bautata wahi kai da mazaje muke tukuri Yusuf mazan tabiya tambura tai ki gudu dake sanya mahara su gudu mazaje sha ya basha an batu da zaman abin kwaikwaya dahi wanda muke bibiya sirati mara kago ko kaya mahi annabi sha baituka da bege mara abun zolaya dahi cikin makin mursalai macecin masu rukun gaskiya munzo kai da mazaje muke tukuri Yusuf mazan tabiya tambura tai ki gudu dake sanya mahara su gudu mazaje zaliya ban yan maza zaliya ban yan maza wanda nawa addu'a wanda nawa baituka wanda nawa baitukan barade wanda nawa baitukan zaje da mazaje nake tukuri Yusuf mazan tafiya tambura tai ki gudu dake sanya mahara su gudu zaje zaniya ban yan maza mazaje tambura tai sha'adaka buratai wanda nawa baituka da fatan ya zama kulkan daka buratai wanda nawa addu'a ya zama chifu ofa ani duka buratai yanzu ka ga baituka na kwarzan ta shakundum duka rade kai da mazaje muke tukuri Yusuf mazan tabiya tambura tai ki gudu dake sanya mahara su gudu mazaje wanda ya san ilmul najumi za yayi maka jinjina mazaje masu bugan ramle in suka yi za su da dayin jinjina mazaje wanda ya zo shekara ta 1960 akwai magana mazaje da 27 Nuwamba ita nake magana wa
kuratai kai da mazaje muke tukuri Yusufu mazan tafiya tambura tai ki gudu take sanya mahara su gudu mazaje daga cikin halayyar kuratai kaga da saukin hali kuratai ya kai fun hankali tunani da nazarin hankali Buratai ya farkon gaskiya amana bisa zubin hankali Buratai gashi da san bincike da jajirce wato Qur'ani Buratai kai da mazaje muke tukuri Yusufu mazan tafiya tamburatai ki gudu take sanya mahara su gudu mazaje ga ilimi Yusufu buratai ya masanin tarihi Mazaje ne digiri Yusufu buratai fara akan tarihi Mazaje ne biyo kan falsafa philosophy da yi a tarihi Mazaje haka akan Arabic kawai sai da ya ayi maka sharhi buratai kai da mazaje muke tukuri Yusufu mazan tafiya tamburatai ki gudu take sanya mahara su gudu mazaje mahara ana da duniya ba a manta da mazajen jiya mazaje su general George C Marshall soja mazajen jiya mazaje Winston Churchill mazaje a yakin duniya mazaje ga tukuri Yusufu ba a manta shi ba nan duniya Kai da mazaje nake tukuri Yusufu mazan tafiya tambura tai ki gudu dake sanya mahara su gudu mazaje baya bara in tuna da sanda ya rike Niger Delta buratai ta daga yarba ya masu satar mai na kasal dalita buratai shi ya baje sauna su maha inta daga Niger Delta buratai yanzu arewar gabas ya karba babu tsagaitar wuta buratai kai da mazaje muke tukuri Yusufu mazan tafiya tamburatai ki gudu take sanya mahara su gudu mazaje asan da kasar duniya ta yarda a yanzu muna kan kaya mazaje da akai yo mana hasashe zamu zamo bosniya mazaje da akai imana tsuro dan zamu zamo libya mazaje sai fa janariyar dare mukami na rike Nigeria mazaje kai da mazaje muke tukuri Yusufu mazan tafiya tamburatai ki gudu take sanya mahara su gudu mazaje ai wayankin gabas ka cokan sun zama Somalia buratai inda ka zaga duka kufai ne babu abun moriya buratai mun ga kisan jaiba na gilla da ya wuce bibiya buratai sai na tuno lokaci na bayi ya wuce aitsin kaya mazaje kai da mazaje muke tukuri Yusufu mazan tafiya tamburatai ki gudu take sanya mahara su gudu mazaje ai wayankin gabas a yanzu ungule ke da fadala mazaje saboda gawawwakin mutane gulike da budala mazaje an kashe yaya maza wadansu sun zama a wahala mazaje ba adadin rayukan marayu sai da a ce la haula mazaje kai da mazaje muke tukuri Yusufu mazan tafiya tamburatai ki gudu take sanya mahara su gudu mazaje an kada matattakin musulmi da na kirista duka mazaje an rusa mana musalla gami da cocin duka mazaje an yi da shambam waɗansu sassa birni har ƙauyuka mazaje an rubuje mana kasuwanni da satar kayukan mazaje da mazaje nake tukuri Yusufu mazan tafiya
tambura tai ki gudu dake sanya mahara su yi gudu zaje wasa an kwantar da su ya dabba ana yanka haka buratai wasa an daure su ne da dutse a saruwa a haka buratai wasa an harbe su ne wadansu su an kona duka buratai mutan Najeriya arewa muna kuka haka mazaje kai da mazaje muke tukuriyo su kuma zan tafiya tambura tai ki gudu dake sanya mahara su yi gudu mazaje maya amsa wani kira ga bayi ya karba mana kira mazaje ya karbuwa addu'a ta bayi ya canzo zakara mazaje bai wa Buhari shugabanci ya zama to zakara mazaje ya zabo mana tuku buratai muna yin kabbara buratai kai da mazaje muke tukuriyo su kuma zan tafiya tambura tai ki gudu dake sanya mahara su yi gudu mazaje amma shi wata uku a kawo mana karshen fitina buratai fitinar boko haram ta zama to tarihi abana buratai kai saran gaba akai wa tukur hafsa bana buratai cikin kwanan nake 30 suka yi fatan dago abona kai da mazaje muke tukuriyo su kuma zan tafiya tambura tai ki gudu dake sanya mahara su yi gudu mazaje ciku abu ami su tafi buratai fa ba soko bane mazaje ba soja bane a baki kuma ba wawa bane mazaje yana kishin kasar sanaja fadan rashawa bane mazaje na hukka tallafawa Hafsa na soja kau da yan ta'adda kai da mazaje muke tukuriyo su kuma zan tafiya tambura tai ki gudu dake sanya mahara su yi gudu mazaje da zuwa na saluta na general soja sun daukaka mazaje da ta su ta da du musamman kayan aiki duka mazaje kayan aiki duka da kayan bukatu su duka mazaje yau duka sansanin ta'adda sun kauce su duka barade kai da mazaje nake tukuriyo su kuma zan tafiya tambura tai ki gudu dake sanya mahara su gudu mazaje da shi akai mamaya a gambor har goza duka mazaje soja mazan tafiya mazaje soja mazan tafiya a daga mazan yan raraka mazaje daga hango tukur a daga zakaye mai caccaka yabawa kai da mazaje muke tukuriyo su kuma zan tafiya tambura tai ki gudu dake sanya mahara su yi gudu mazaje soja mazajen dawa dake ta taga maza a jan daka mazaje tambaye yaya maza a san bisa sa shaida maka mazaje tambaye yayan mazan garin goza sa shaida maka mazaje ga artabun maza na baga ka ji mazan baraka mazaje yayin rawar jinjina a gambore da akai raraka mazaje yayin rawar saluti a dambu ka hada muncika mazaje madagali ya shiga da kai nai babu ragin dan daka mazaje naji mutanen cibo ku suna ga mai gama aikin duka mazaje bulumuli da ba mutuna an yi masa fansa a duka mazaje ga abada su kukawa da ganzai naji suna harraka mazaje ga sada mu bargami da di kwa an gama aikin duka mazaje ka daga yarba ya yawa a fili ya zama shi kada daka mazaje tambura tai ki gudu dake sa masu gudu raraka mazaje ka ji kidan nasara Allah ya dafa maka mazaje wa hada Najeriya kasa dai babu rabon wariya
gaba kai da mazaje muke tukur Yusufu mazan tafiya tambura taiki gudu take sanya mahara su gudu mazaje.